Allah Islam za ta gyara ma ba ta rike ka sai Allah. In the Champions League, maybe it's Mr. Iglesias Villanueva in Operation Room. Kana kun tuwa ne? The back three with Trippier and Carrasco as wing backs and Ena playing up front. Luis Suarez seems to be relishing his role Wannan ne ma za a ce ka ɗan koya ma wannan ko a wayan kai tura ma za ka fito da kanka. Ba ta ma mun gyara su. Za a gyara. Da sun ba mu wani abu. Na ba ka da shi ka ci. Gaskiya ne. La Liga football player. It doesn't get much better. This derby is always special. There's a fight in it. There's quality. Yeah. Both sides absolutely replete with world-class technique and adventures.